Assalamu alaikum masoya, sunana Usman Abdul Kadir. Wanda kuka fi sani da Usman Nari. Ku kasance da mu YouTube channel mai suna Mutunci Foundation, inda zamu fara kawo muku shahararren shirin mai suna Kishiyar Uwa. Kishiyar Uwa shiri ne wanda aka shirya shi musamman saboda marayu. Dan haka, da ni da ku dukkan mu kasance da wannan YouTube channel. Nagode.